Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare ni a cikin wannan shafin mai albarka wato Nasarar Baki TV, kamar da kuka sani dai sunan shokaji. Ba tare da ɓata lokaci ba, darasin a yau na zo muku da wani sabon platform mai suna wato Bitcoin Cloud Mine. Shi wannan sabon platform na Bitcoin Cloud Mine wani sabon platform ne wanda za ka yi manin ka rinka samun wato kuɗi ta cikin wannan platform kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba, ta hanyar turawa mutane link da su registration. Wannan samun naka zai karu, sannan kuma ko baka tura mutane wato link kai registration ba, kana registration za ka ga cewa ya zan automatical wato mining, ba wai dole sai ka rinka shiga ko yaushe. Dan ka ga dama kawai za ka rinka shiga ka gani kuɗin ka sun taru, kuɗin ka suna kai adadin 5,000 za ka cire abin ka tura cikin wato exchange ɗinka ta Trust Wallet ko kuma irin Binance da duk sauran wata exchange da ake amfani da ita wato taka crypto. Don haka yasa in ce bari ne kokari ne kamku wannan sabuwar garabasa, sakamakon cewa wannan samu abin ne wanda ya kamata a ce mun yi amfani da shi. Kana register wannan platform, sannan kuma baka sa bayanan banki, baka sa email number. Abinda ake bukata kawai ana shine lambar waya wato email, sai kuma ka sa password ɗinka. Insha Allah a cikin da sunan zai nuna muku duk wannan. Amma kafin mu shiga cikin wannan ka tsaye, idan ka kasance wani farkon zuwan kan shata mai albarka ko kuma ka haɗe kana biyan shata mai albarka, ka manta ba ka danna muna alamar subscribe ba, mun da kai hakuri ka taimaka ka nan alamar subscribe sai ka danna sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a lokaci. Mun gode. Na farko dai ana buƙatar ka shiga cikin wannan link kamar haka, wanda za a zama muku nawa a cikin description domin ku shiga ku yi register wannan a platform a wani lokaci. Yana buɗe maka kamar haka sai ka jira shi na tsawon mintuka saboda matsalar network. Da ya buɗe maka kamar haka zai kawo ka wannan fuska kamar da za ku gani a halin yanzu. A wani lokaci sai ka taɓa wani daga guda uku da ke hannun damar waya kana sama a wani lokaci kamar haka. Kana taɓa su za ta nuna maka wasu wato inda an sa sign off na tsakiyar nan, sai ka taɓa shi wato kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka ga wato za ta kai ka mataki na gaba, sai ka sa username inda kake son ka amfani da shi kamar haka. Misali ga shi na sa username, kana sa username inda kake so ka amfani da shi kamar haka, sai ka tura ka sa email address din da kake son ka sa a wani lokaci. Za ka amfani da email din ko amma yana ka amfani da naka kuma ka wanda baka amfani da shi sosai. Sannan sai ka tura ka sa password, sai ka sake yin confirm din password kamar haka. Kana confirm password sai ka dauka continue kamar haka ga. Bayan ka yi confirm din password kamar haka sai ka dauka continue. Kana taɓa continue kamar haka ga wato sai ka jira ta kai ka tace maka registration su shi kenan ka kama registration. Daga nan kuma sai ka save din wato password ɗinka idan ka ga dama. A wani lokaci ka kammala sai ka tura maka login din wato na wannan account naka da ka buɗe misali kamar haka sai ka sa username ko kuma email address, sannan ka sa password kamar haka. Da yake na daga na save ni sai in taɓa kawai sai in to continue kamar haka ga. Na ta continue za ta maka login successfully shi kenan ta daga ta buɗe kamar haka. A wani lokaci gashi ne yanzu na fara wato anan in muka jiba gashi na 0 naira a wani lokaci akan abin da na samu 0.001 bitcoin misali 0 naira kenan. Yanzu ne wato wannan an ya ci gaba. Ta wani lokaci za ka ga irin wato an inda kama yi ta hannun wannan mining, saboda shi wannan mining automatic ne gashi nan ta nuna maka total mining ɗinka 0.00001 bitcoin. don haka bai kai naira ba, za ka cigaba da yi our profile gashi nan 0.031 gashi nan dai daily profile, weekly profile, monthly profile da sauransu. Sannan ga link ɗinka nan idan kana so ka invite din wani, sannan kuma ka yi ƙasa domin a ga yadda yana yake. A wani lokaci an ce amma you want to pay, idan kana son ka sa kuɗi ne domin wannan samun kai karu za ka iya sawa, amma ban ce ka sa kuɗi ba gaskiya, kawai dai ka cigaba da wannan mining insha Allah za ka samu ba sai ka sa kuɗi ba. Idan kana so ka kai ta abokin ka sai ka tura kai link ɗin kamar haka. Kana kofi wannan link kamar haka sai ka tura abokin ka shi ma ya register. Yana register za ka samu wannan reward nashi, sannan kuma samun ka zai karu. Yana mining kana yi, don haka duk mining da yi za ka samu kai ma za ka samu naka. Don haka shi a muhimmanci wannan gaskiya. Daga nan kuma sai ka tura ka taɓa daga nan guda uku, kana taɓa sai ka tura ga ka join din Telegram din su ga nan. Kana join din Telegram din su group din su sai ka shiga ga ka join din Telegram din su ta yadda kula su ne ba su za ka iya tambaya, saboda akwai Hausawa wannan group ya kunshi mutane sosai. Za ka iya tambaya a ciki a kan abin da ya shafi wato wannan platform. Suna kammala basuwa ko kuma sun daina basuwa za su ga maka, za ka labari akan abubuwan da ke faru akan wannan platform. Bayan ka kammala kan ka join shi kenan sai ka dawo ne ga sai ka taɓa wato ka sake dawo ƙasa domin ka cika wato payment information wato inda tsarin ƙabiyan ka. Ka an ce add bitcoin address in setting. A wani lokaci ka tuwa da add alamar setting din nan ka update sai ka taba shi kamar haka. In ka taba shi zai baka damar wato shiga cikin setting domin ka saka wannan wallet address naka wato na bitcoins ɗinka wato domin ka samu damar a saka kuɗin cikin wato wannan account naka misali daga wani lokaci. A wani lokaci na wurin setting inda za ka yin gyare-gyare idan ka kuskure akan abin da ya shafi wannan platform. Idan sakamakon cewa mun mutu ne mu saka a wallet din mu misali kamar haka ga, to sai mu shiga cikin exchange mu wato ta Trust Wallet ko kuma Binance domin mu dauko wallet namu domin mu post din shi kamar ku gani a halin yanzu. Ga nan na ƙoƙarin shiga cikin exchange ta Trust Wallet. Kana shiga kamar haka ga za ta nuna maka ka sa password misali idan kana amfani da password wato wurin sun daga misali a wani lokaci gashi na Bitcoin misali sai ka shiga kamar haka. Kana shiga kamar haka
haka za ta shiga to receiving sai kai copy din wato wallet address ɗinka kamar haka kana copy din shi ka kuma cinin wato inda aka ce ka sa shi kamar haka sai ka taba shi kamar haka a duk lokaci kana taba shi kamar haka kana sa shi kamar haka sai ka danna save din nan domin mi ta yi saving ta yadda kana withdrawing kawai kuɗin ka za su cikin wallet address daga nan sai ka cire su zuwa banki account ɗinka a duk lokaci. Kada ka kammala wannan setting din sai ka to ka taba daga nan guda uku domin ta kawo ka wato dashboard kai tsaye domin ka ci gaba da abin ga za ka cewa ga tunan ka samu wani aikin da kake a duk lokaci. Don haka idan ka ci gaba da yi insha Allah kuma wannan automatic ne kana shiga ba sai ka wata cewa kullum sai ka shiga ba kai tsaye kullum za ka iya samu duka shiga kuma samu ka zai karo in ka ci mutane kuma samu zai karo har wani lokaci ka tuna ga dan ka sa wato rewarding domin ka taba shi ka ga miliyan hake samu ta bangaren mutanen ka so ci maka invite friends to make money together and I get VIP money machine for now if you recommended a registered friend to buy za ka samu misali irin abubuwan da ga sunan reward status da komai abin ga sunan lisai irin mutanen da ka gaita da irin abubuwan da ka samu bayan nan sai ka sake tuwa ne ga an ka sa wato na transfer bitcoin misali a ce kila kudin ka sun kai wani withdrawing a kila sun kai iya da bitcoin din 5,000 a wani lokaci sai ka to kai withdrawing su a wani lokaci sun sa due to the current higher volume of withdrawal saboda withdrawal may take a longer and arrive up to 72 hours a wani lokaci saboda matsalar sauran withdrawal da mutane ke yi ya zama cewa a kuma matsalar network din da ana iya 72 hours kamar shiga har wani lokaci sai ka sa wato password din da kake amfani da shi can kana sa sai ka dinga sanne kamar hakan ga bayan wayannan kudin naka sun cika adadin kudin da ka suka withdrawing kana dinga shi kenan zaka ga kudin sun yi ta cikin bitcoin ɗinka sun hada cikin wato wannan trust wallet ɗinka daga nan kuma sai ka cire su zuwa bank account ɗinka na banki a wani lokaci sai ka tuwo ga inda an commission domin ha gamiya da ake samu sa a lokaci fara in kuma ka duba ne ga fara commission banda ko gobe sakamakon yanzu na fara don haka zaka iya tuwa nan sai ka kofi link ɗinka wanda zaka tura mutane yan wara baka arziki su register kai tsaye domin ka samu kai tsaye ba tare da an shafa wahala ba to an da maka kashin da samu kana da dakin kan subscribe domin sanar da kai sabon shi akan lokaci mu ga kula da mu shi kai